أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إخوة ماسو كلموا أديدون لوكتي أولنا رانا تاع الحميس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبن ديسا أنا في توليدون لوكتي شيني Abduljabbar محمد ناصر كبارا من سنة جاء قمت تسألي شاكين جدا تهانا شي قبات الدقومي na cin mutunci da aibatawa da yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kokarin jingina waɗansu abubuwa da yake ganin cewa wasu ne suke fada shi kuma yake kokarin korewa to duk inda aka ce mutum bashi da malami shine kadai malamin kansa to barnar da zai dinga tafkawa tafi dukkan wani alkhairi da zai yi a bayan kasa BBC sun zo sun hira da shi a ranar da aka tsare dukkan wasu mu'amalori nashi BBC sai ce musu yanzun nan wasu ka zo suka yi hira da shi da ya nuna musu wani hadisi tashi suka gudu wanda ya faɗi lambar hadisin dai ba daidai ba amma dai tunda mun san inda hadisin yake ga hadisin a cikin mu'jam al-tabarani kamar da kuke gani a cikin mu'jam al-kabir na imam al-tabarani rahimahullahu ta'ala hadisi mai lamba ta 2658 yace musu suka tambaye cewa ko da ke mu fara sauraron sa tukunna sai ku ji abinda zamu ƙara sharhi akan sa musawari Abduljabbar miji yanzun nan yan jarida da suka wuce har basu ne suka dau hoto da na nuna musu wani hadisi yanzu ina ga daga nan suka jirfa hirar da ni hadisi ne gashi a gunsu sahihi ne irin hadisan da ni yanzu kokarin rusa nake kafirai su kuma rusa annabi suke da su kuma yana rusuwa a gun waɗanda suke da can gaske ne wannan hadisin da na nuna wa yan jarida da suke gaban ku daga nan basu kuma mun tambaya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam yana budi cinyoyin alhusain ya tsotsi gaban sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi a dabarani 2688. Daga nan suka tashi suka tafi. Irin wannan ina da sunfi 500. To wato gyara kenan ake za a yi. Ake ma yi. Ake ma yi. A hadisan suna nan. Me yasa ba su iya fadar su? Sai dai su bada dunkulacci ana zagin sahabbai ma'ana wanda suka ruwaito maganganun musa maganganun wai zagin wanda ya ce an yi ne sai san an ce me aka ce sai ka ji tsit saboda ba su iya faɗa yanzu wannan na dauko ma shi ɗayan kasa faɗarsa ne girmansa wannan al-imamu al-husaini ne yaro ne karami kuma jikansa ne da haka na iya faɗa amma na gaba ba zai faɗu ba kuma gashi sahihi a gunsu kuma al-littafan da ake ta zagina cewa na raina manya su manyan suka rubuta wannan wannan abin da nake musa kuma ba me jawo nake musa nan a tashoshi nake ji ana ta karanto su ana farma annabi da su ni kuma na bincika na gano makiyansa ne suka kirkire su kuma na bada hujja da kowa ya gamsu abin da nake faɗa haka ne ba a yi ba wannan ba a yi ban ita ce ake cewa ina taɓa manya to abin mamaki Abduljabbar kai da kanka da aka hira da kai a BBC ka gaya mutane cewa ka duba littafan da suke zagaye da kai gaba ɗaya kafin cewa gaskiya kaso 75 tana tare da ƴan shi'a bari tuna ma mutane wannan magana mu ji na dil chanda ina cewa dan shi'a bane ne amma yanzu bayan bincike da ya zurfi na gane shi'a ma ta fi sunna hujjoji na gama ma dalilin da za a dinga tsorata ni da wannan duk wanda ya ce mu shi'a nake sai in tambaye shi me shi'a gunka amsar da ya bai ita ce za ta biyo bayan amsar da zan ba shi idan ya ce zagin sahabbai in ce ina na zage su harkar nasabta ne da shi'a sai ka gaba amsa ina dai faɗar abin da ya zo yadda ya zo wannan make-maken da ake bana yi ga annabi ya faɗi magana wasu faɗi wata magana an koma bayan su bar annabi ba zan iya ba ko warin faɗa ma wani abu bincike ya tabbata a 75 shi'a ta fi sunna gaskiya a kan rigingimin da ake da su 75 ga littafan nan inda na shi'a tsirari ne din sunna ne gaba kewaye da ni to idan in wasu jawar magana Abduljabbar cewa ya gane in shi'a suke da kaso 75 a cikin 100 na gaskiya yanzu to wannan hadisi da malaman suka kawo suka yi kace-kace da shi ba sai yadda da shi ba su ko malaman shi'a da suka kawo hadisin shuru suka yi sun yadda da shi dan yana daga cikin mafi kyawun ruwaya a wajen malaman shi'a wanda suka yadda da ita mu je kan ruwaya ta farko ga littafin bihar al-anwar na al-majlisi wannan littafi ne ka ta fari na malaman shi'a mujalladi 110 ne ko 11 ma mujalladi 111 wannan na hannu na yanzu gashi
mujalladi na 43 da kuma 44 shine a hannuna yanzu. To a cikin mujalladi na 43 da yazo a babi na barin karanta ma shafi na 172 yana zuwa kan hadisi mai lamba ta 57 sai kawo hadisin nan da malaman mu suka kawo suka kace da shi shi kuma suna kawo malaman shi sai suka yi shiru akan hadisin ba su ce komai ba sai ya ce qala al-mughirah bin abdullah marra al-husayn alayhi salatu wasalam faqala abu zubyan malahu qabbahu allah in kana rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yufarrija baina rijlihi wa yuqabbila zubaybatahu aw zabibatahu ga hadisin da a cikin littafin shi'a wanda kace sun fi sunna gaskiya kaso 75 cikin 100 su sun kawo hadisin kuma suka tabbatar da shi a haka ba wanda yake mai faifi balle mu malamu mu ce suka yi waifi ne na ƙarya ne aka jingina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai kuma gashi a littafin shi'a to yanzu so muke kai hukunci su ma akan littafin shi'ar me matsayinka akan wannan bayani nasu idan kana kallon cewa malaman sunna da suka kawo hadisin sun kawo shi kana muna kage da shi mu malamu mu ce suka yi faifi su kuma shi'a ba su ce komai akai ba mu duba littafi ne gaba ka duba cikin littafin mustadrak alwasail na mirza an-nuri juz'in sa na 1 shafi na 236 ya kawo hadisin shi ma a cikin littafin sa inda yake cewa al-ja'fariyat akhbarna muhammad haddathana musa an abihi an jaddihi ja'far ibn muhammad an abihi an abaihi an ali radiyallahu alayhi salatu wasalam أن النبي صلى الله عليه وآله قبل زب الحسين بن علي بن أبي طالب عليه السلام كشف عن أريبته وقام فصلى من غير أن يتوضع كاغا سما سنكاو حديث أتكين لتافن سيوا منزا الله صلى الله عليه وسلم يا سنبنشي الأورا تا إمام حسين رضي الله تعالى عنه وأرضاه كم يتاشي يسلى هكذا المجلس شما ساكي كاو حديث أتكين لتافن سأتكين كتاب الطهارة wanda ne shine juz'i na 77 zuwa 78 ya kawo hadisin shi ma cikin kitab tahara cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunbanci al-aurar husayn ya tashi zuwa sallah ba tare da yayi arwala ba wannan ruwaya ta sake mimituwa a cikin littafin an-nawadir wannan littafi na malamin shi an ya kawo ta hanyar ja'far as-sadiq radiyallahu ta'ala anhu arda a wannan littafi na an-nawadir asha'a tarja'a hadisina 352 yake cewa qala ali radiyallahu anhu inna nabiy sallallahu alayhi wa sallam qabbala zubal husayn bin ali radiyallahu anhu kashafa an uraybatahu wa qama fa salla min ghayri an yatawadda yace manzo allah sallallahu alayhi wa sallam ya sunbanci al-aurar husayn ya tashi kuma ya salla ba tare da ya saki arwala ba shi wani littafi da kake gani abjabbar na an-nawadir wanda muka ga maka yanzu wanda ya rubuta shine as-sayyid al-imam diyauddin abi rida al-fadlullah bin ali al-husayni ar-rawandi tun shekara ta 571 ya bar duniya to babban tambaya ne yana ita ce malaman shi'a ne suka fitar da shi ɗan shi'a ne suka kawo hadisin sannan malaman sunna su kuma su gani suka dinga kokarin su rawaito mutane dan su yi bayanin ƙaryar wannan hadisi haki ko kuma ruwaya da ka faɗa a cikin littafin tabarani mu'jam al-kabir nasa tabarani a shekara 360 ya bar duniya amma shi ja'far as-sadiq da aka jingina wannan magana ta shi a shekara ta nawa ya bar duniya mu duba mu gani shekarar da shi ya bar duniya ita shekara ta nawa ja'far as-sadiq a shekara ta 148 a watan shawwal 25 gare shi ya bar duniya da maganar Ja'far as-Sadiq da wannan malaman shi'a suka kafa hujja da ita da kuma wanda Imam Tabarani ya kawo a cikin littafin sa wanda shi kuma sai shekara ta 360 ya bar duniya waye makarici anan waye makarici waye dauko maganar makarici kaga kuna jingina maganar Ja'far as-Sadiq wannan kuma ruwaya ce ingantacce a wajen malaman shi'a su a wajen su Ja'far as-Sadiq ba zai ƙarya ba saboda ma'asumi ne imami ne kuma duk shi'ancinka ba kai wadancin imaman sanin shi'a ba su sun tabbatar da cewa Ja'far as-Sadiq ba zai ƙarya ba to shi a wajen su ingantacciyar ruwaya ce mu kuma a wajen malaman mu nakalin ruwaya suka yi wanda aka jingina ta ga Ja'far as-Sadiq aka kirkiro ƙaryoyin ta hanyar su Qabus da kuma su Abdulrahman ibn Abi Layla da sauran waɗanda
suka rauci wannan hadisi na ƙarya suka jingina zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu malamun da suka kawo hadisin sai suka bayani illarsa yanzu wannan na dauko ma shi ɗin kasa fadarsa ne girman sa wannan al-Imamul Husaini ne yaro ne karami kuma jikansa ne da haka na iya fada amma na gaba ba zai fadu ba kuma gashi sahihi a gunsu kuma al-littafan da ake ta zagi na cewa na raina manya su manyan suka rubuta wannan to kun dai ji magana da ya fadi cewa ya gaya musu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iyazan billahi yana tsotson wai gaban al-Husain yace kuma ingantacce ne hadisin ya inganta da haka ya zai mana hukunci akan wani hadisin kamar yadda hadisin yake a cikin mu'jamul kabir na al-Imam at-Tabarani rahimahullahu ta'ala ga yanda hadisin yake a cikin mu'jamul kabir na Imam at-Tabarani rahimahullahu ta'ala حديث من لمبة الدبوبي الرشيدة دا همسن دا تقوى سيكيشي حدثنا الحسن بن علي الفصوي حدثنا خالد بن يزيد العرني حدثنا جرير عن قابوس بن عبي زبيان عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم فرج ما بين فخذ الحسين وقبل زبيبته وانا حديثي أبجبار ياتي أجادوا باقي إنغنتتشيني har yake maganar al-Imam al-Haythami ya kawo shi a matsayin ingantacce a cikin majmu'u zawa'id wa manba'ul fawa'id cewa ji a duba ingantacce ne to matsalar da ka samu Abduljabbar ita ce kana ganin kamar hadisin ingantacce ne a wajen malamai na sunna dan haka ya zama kenan dole kai mana hukunci akan wannan hadisi na farko dai wannan hadisi dalilin ma da ya sa malamai suka kawo shi a cikin littafin su dan su yi bayanin karerayin da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin wannan hadisi wanda yake cikin ruwayar hadisin nan da'ifi ne bi inganta ba malam Abduljabbar ka san da wannan ka koma cikin littafin in ka duba ga yanzu gashi ya ce mana da Qabus ibn Abi Zubyan shi kuma Qabus ibn Abi Zubyan kamar yanda yake cikin ad-du'afa littafin ad-du'afa na al-Imam al-Uqayli duk wanda ya kawo shi nan a matsayin mai matsala ya kawo shi dan haka da yazo kansa ga hadisin sa tarjuma sa a cikin wannan baba da nake rike da ita ta dar ta'sil na al-Imam al-Uqayli tun shekara 322 ya bar duniya maktabar da ta buga wannan littafi shine dar ta'sil wanda shine mafi kyawun bugu na wannan littafi yanzu a ban kasa a tarjumar da suka kawo abin da zan ce shine kyawun bugu saboda tarjumar tana bambanta da wasu tarjuma karka je ka duba kowanne ka duba wannan tarjuma ta 1500 da 54 yake cewa Qabus bin Abi Zubyan tarjuma sa da yaje karshe wajen magana da ya kawo ta Yahya ibn Ma'in cewa yi Qabus bin Abi Zubyan fa qala da'if al-hadith yace da'ifi ne a cikin hadisi to in ka kawo magana mu da muka san littafin mu muka san menene malaman mu suka ce akan wannan hadisan hadisan ne yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya akan sai malaman mu suka koro bayanan dan su yi bayani akan ƙaryar hadisan sai maka bayanin cewa hadisai ne waɗanda ba su inganta ba haka al-hakim an-naisaburi rahimahullahu ta'ala ya fitar da hadisin shi ma a cikin littafin sa as-sunan al-kubra as-sunan al-kubra a cikin kitab al-tahara hadisi mai lamba ta 651 ya kawo shi yake cewa akhbarana abubakar al-qadi wa abu sa'id ibn abi amr qala haddathana abul abbas muhammad ibn yaqub حدثنا محمد بن إسحاق حدثنا محمد بن عمران حدثني أبي حدثنا ابن أبي ليلى عن عيسى عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن أبي ليلى قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فجاء الحسن فأقبل يتمرغ عليه فرفع عن قميصه وقبل زبيبته كاغا أولا لفظي يازو دد الحديث هذا لفظي ليكي تشنزاوا سبوري ليش انجنشنسا ولوكي تشاكي حسن wallo a cika ce ce maka Husain yazo ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunbanci wani lafazi da yazo cewa yi cibiyarsa surratahu yazo da cewa cibiyarsa aka ce ya sunbanta wanda hadisi ne ta hanyar Abu Huraira dukkan hadisan ma ba su inganta ba suna da matsala amma dubi abin da shi malam ya faɗa wajen yace fa hadha isnadun ghayru qawin wa laysa fihi annahu massahu bi yadihi thumma salla wa lam yatawadda wannan hadisin malaman duk gaba da sun watsar da shi ba su ma yadda da shi ba suna nuna maka da'ifi ne ko a wajen su ma bai inganta ba haka nan al-Imam Ibn Asakir rahimahullahu ta'ala wanda ka nuna cewa Ibn Asakir ya kawo hadisin to ƴan uwa Abduljabbar ya magana akan Ibn Asakir ya fitar da shi a cikin tarihu Damashqa madinatu Damashqa wanda shine wannan a hannuna mujalladai guda biyu da na 13 da kuma na 14 a mujalladi na 13
na sha uku ya kawo a shafi na 222 a wannan tabar da take hannuna don wanda ke ita zai gani da ya kawo hadisi sai ke cewa akhbarnahu aliyan abu muhammad isma'il bin abil qasim alqari anba'ana abu hafs umar ibn ahmad bin masrur anba'ana ko kuma akhbarna alhakim abu ahmad muhammad bin ahmad alhafiz أنبأنا أبو يوسف محمد بن سفيان صفار بالمسيسية سيتي أنبأنا اليمان بن سعيد أنبأنا الحارس بن عطية عن شعبة عن الحكم عن إبراهيم عن أنس قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفرج بين رجلي الحسن ويقبل ذكره ونن كاقا ياكاوت أتكم مجلدين شاؤكو شو دي جين شاهدو دين ينونا مكا هكونشن يا جنكر تبايان هكونشن ينزوا مجلدين شاهدو yana zuwa kan maganar a chapter na 224 a cikin manaqibul hasan a manaqibul husain wancan a manaqibul hasan ya kawo shi wannan kuma a manaqibul husain da yazo kan hadisin dan malamai sunna maka abinda suka fitar fa sun san da shi an yi abinda ke na ƙarya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai suke hukunci a kansa to bari ga shi abinda yake yace akhbarna abul qasim ali ibn ibrahim wa abul hasan ali ibn ahmad qala أنبأنا كو أخبرنا أبو منصور ابن زريق أخبرنا أبو بكر أحمد بن علي الخطيب أخبرني الأزهري أنبأنا المعارفي بن زكريا أخبرنا كو أنبأنا محمد ابن مزيد ابن أبي الأزهر إيش أخبرنا علي بن مسلم الطوسي أخبرنا سعيد بن عامر قال عن قابوس بن أبي زبيان عن أبيه عن جده عن جابر بن عبد الله قال وحدثنا مرة أخرى عن أبيه عن جابر قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يفحج بين فخذ الحسين ويقبل زبيبته ويقول لعن الله قاتلك أنا كاجا كوب كجيكو إنابا إلا تفرقوا تفار بينا تند مني بيني كان قابوس ابن أبي زبيان مكتش ضعيفيني باكر بحديث صدقك كاجا كيس إيه إنك جيش أتكن سندي كاسن حديث كرياني كذلك كوما جا محمد ابن مزيد ابن أبي الأزهر dun malamin hadisin yi watsi da shi ba malamin da zaka samu wanda yayi da cewa hadisin sa ingantattu ne to yi gaba yana gama maka wannan hadisin sai a shafin 250 da 25 sai yake cewa qala al-khatib shi ibn asakir din ya dauko magana khatib al-baghdadi sai akan wannan hadisi sai yake cewa qala al-khatib al-baghdadi wa hadha al-isnad mawdu'u al-isnad wal-matn yace wannan hadisin da matanin sa da sanadin sa gaba daya batattu ne bas inganta ba na ƙarya ne wala abada an yakuna ibn abi al-azhar wada'ahu yace ba abin nesa bane da sanin cewa ibn abi al-azhar nan muhammad da aka fada shi kirkiro wannan hadisi ya jingina shi zuwa ga wannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam warahu ana an qabus sannan kuma ibn abi sai yace ibn abi al-azhar wada'ahu warahu ibn an qabus an abihi an jaddi an jabir ثم عرف كما عرف استحاله هذه الروايه فرواه بعد ونقص منه عن جده يا كاو روايه حديث كما زيكي غني قري ساتا فيتا فيلي سي تشانزا لفظن حديثن هر زوا قرشن wannan dogon larabci da babban malami ibnu asakir ka a cikin littafin sa dan ya nuna maka ƙaryar da akai manzala sallallahu alaihi wasallam ya san da ita ba wai shi bane ba wai ya jahilci ta bane ya san da ita dan haka a ce manzala sallallahu alaihi wasallam yana sunbantar al-awrar al-husain ko al-hasan wannan duk malamu ma sun san cewa ƙarya ne shi yasa duk hadisan da suka kawo suka ce da'ifi ne ka kalli wannan riwayar ta hakim abu abdullahi abin imam al-bayhaqi da ya kawo hadisin masu tarjuma da suka zo kan wanda fitar da hadisin shine abdurrahman ibn abi layla ana zuwa kansa dubi hashiyar kasa gani sai ce da'ifun akhraju ibn abi dunya fil iyal wa sanaduhu da'if fa fi muhammad ibn abdurrahman ibn abi layla wa huwa faqih al-imam لكنه سيء الحفظ وضعفه الشيخ الألباني في الإرواء إرواء الغليل للشيخ محمد ناصر الدين الألباني سيتي شاهد عند الطبراني في الكبير ودي تشي رواية فركو دمك باركات إمام الطبراني سيتي وفيه قابوس ابن أبي زبيان وهو ضعيف على الراجح ضعيف نيو جنب مالمي كاكا باو أنا مالمي مدي تشي مكا وانا حديثي إن كنت تشيني بليك كبا منو هجا دا وانا حديثي لين هكا زاقا إن كدو غرد مغانا دا هايثمي أتكي مجمع زواعد شوا yana magana kan sanaduhu sanadin hadisin yayin magana yana magana ne akan wanda suka zo wasu daga cikin su yake gani hasan ne to in har aka samu hanyoyi da yawa sun nuna cewa wannan hadisin bai inganta ba bayan da zai ka dauki maganar wani malami guda ɗaya kace zaka yi hukunci da ita
a matsayin wannan hadisi ka lizimta mu malaman sunna cewa sun fitar da hadisin da yake cikin littafan su na cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun san da me yake matsalar shi yasa suka kawo ta dan kowa ya gane matsalar kuma ya watsar da ita to abu mamaki anan Abduljabbar shine hakim ma ya kawo hadisin ga littafin al-hakim a cikin al-mustadrak al-sahihain littafin sa al-mustadrak al-sahihain hadisi mai lamba ta 480841 hakim abu abdullah ga hadisin ya kawo shi ta hanyar shi kuma shi ma kar ka san ruwa yadda ya kawo ya ce da'if ya ce domin akwai al-khadr ibn aban al-hashimi shi kuma da'if ne ba a karba hadisin sa amma a wannan ruwaya ma ta hakim abu abdullah magana yake da abu huraira akan cewa ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sunbantar cikin al-hasan da haka shi ne ce nuna mu inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sunbance ka sai in sunbanta shine zai cewa wa kashafa lahu al-hasan fa qabbalahu hasan ya dauke mai tufafin sa sai sunbanci cikin sa inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sunbanta a jikin sa amma bayanan nan muka hadisi sai bane kaga anan ba malamin suna bane masu matsala malamin shi'a ne masu matsala tunda shi'a su ne masu kaso 75 Abduljabbar sai ka bayyana mana yanzu ina matsala take su malaman suna da suka kawo sun gine dan su bayyana ƙarya da cin mutunci da aka jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kuma malaman shi'a sun tabbatar da cewa wannan abin shine daidai a wajen saboda ba malamin da ya ce da'ifi ne a cikin malaman shi'a da suka kawo shi alai ta hal Allah ta'ala shirya ka dole ka dinga cin mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ba ka da rabo a tare da su shi yasa kaga ko qur'ani zaka jawo kuskure kake yi dan ba ka da rabo akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahal da suka sha na tattara alqur'ani babba kida ka Abduljabbar shine rusa alqur'ani da kuma rusa addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh